ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryen mu da tarar mun daura. Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafin naku mai suna Zuciya kowa da irin tasa. Wallafar Ayusha Muhammad wanda ni Awwal Asa nake karanta muku. A cikin wannan tashar taku mai farin jini da ke dandalin YouTube wato Ayusha Muhammad Writer, ga kaɗan daga cikin inda muka tsaya a baya. Sun nutsa cikin hira na fita ce, Maryam, in na tafi kuma shi kenan ko? Little ta kalle ta cikin mamaki ta ce, shi kenan me? A ranta ta ce, kafin in dawo ya Asharab ya yi aure mana. A fili kuwa sai ta ce, za mu daɗe wai ba mu haɗu ba. Little ta yi dariya tare da gyara zama ta ce, na fi, in dai ai bikin yaya ya zo, ni da ya Habib za mu ɗauko ki. Na fita kalle ta cikin mamaki ta ce, a'a, ni da na tafi karatu, sannan shi ma in yayin ya ji aikin sun faɗa zai yi. Little ta taɓa baki ta ce, shi da yake ta hidimar biki ina ma zai kula da ke. Ai, na ci burin bikin nan sosai wallahi. Na fita juya tare da gyara kwanciya ta ce, Little kam ta zaƙe sai zuba take yi a kan shirin bikin, ita kam na fi a kwance kawai take sai kawai take cewa don ita kam ta rasa me yasa ba ta jin daɗin hirar yanzu. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Yau bikin Asharab da Anisa saura wata ɗaya da kwana goma. A wannan ranar ce kuma na fita shirya tsaf cikin uniform ɗinta. Little ta yi ƙoƙari wajen koya mata komai. Na fito fes da ita abin sha'awa, ga kayan sun sha guga. A wannan lokacin in ba faɗa ma aka yi ba ko ka ji hausarta, to tabbas ba za ka gane daga riga ta fito ba. Little ta jawo akwatinta tana cewa, za ki tafi ki bar ni ni kaɗai. Na fita murmushi a ranta ta ce, da ina ruga ba na fita, yanzu na zo nan kuma shi ma gashi zan koma wani gun. Little ta dafa ta tace, mu je ya Habib na jiran mu. Na fita kalle ta sannan ta ɗanyi ƙasa da kanta tana wasa da yatsunta ta ce, Maryam, ba zan je in ma yaye sallama ba. Little ta ɗanyi dariya sannan ta ce, ki je mana, amma ba da ni za ki ba, ni zan je gun momi, in kin gama sai ki zo mu haɗu. Na fita ɗaga mata kai alamar sannan ta fito da saurinta. Tana tafi tana tunanin mai za ta ce mai, san ba ta kula da Asim a zaune a kan kujera ba. Har ta wuce shi ta ji an ce, ke don kut ba ki iya gaisuwa ba? Ko don za ki tafi wata kucakar makaranta kike tunanin kin fi kowa? Na fi wacce tsoro ya rufe ta ta kalle shi. A tsorace ta ce, ya haƙuri ya Asim, wallahi ban kula ba ne. Ya girgiza kai sannan ya ce, da alama ma kayan sa miki akai. Na fita ƙasa da kanta kawai ba ta ce komai ba. Ya taɓa baki sannan ya juya kai tare da cewa, sai aje a yi sallama da daduran naki. Na fukan ba ta fahimci me yake nufi sam da daduro ba, shi ya sa ma ba ta damu ba. Ta juya ta ci gaba da tafiyarta a ranta tana mamakin irin zuciya ta wannan mutumin. Ɓangaren Asharab ta nufa a hankali ta ƙwanƙwasa ƙofa daga ciki. Asharab ya amsa da a shigo. A hankali na fitan murɗa ƙofar sannan ta shiga ciki. Yana zaune a kan kujera riƙe da laptop da alama aiki yake. Bai ɗago ya kalle ta ba, bare ta sa ran zai tanka mata. A hankali take ɗagowa tana kallonsa, sai dai ganin har yanzu hankalinsa na kan laptop ɗin. Ga lokaci na tafiya, ya sa ta daure ta ce, yaya za mu tafi? To Nafisa, Allah ya kiyaye. Abin da ya faɗa mata kenan, har yanzu hankalinsa na kan abin da yake yi. Na fita kalle shi jiki a sanye, mukullin ɗakinsa ta ciro sannan a hankali ta fara takawa har zuwa inda yake. Mika mai mukullanta ta ce, gashi yaya. Ɗagowa ya kalle ta, idanunsu ne suka haɗu, gabanta ya yi wani irin faɗuwa. Da sauri ta yi ƙasa da ido, shi kan har yanzu idanunsa na kanta. Bai kuma amshi mukullin ba, sai cewa yi, sanda na baki cewa ne ki dawon da shi in za ki wani gun? Na fita ɗago a hankali ta kalle shi, idanunsa na kanta, hakan ya sa ta ƙara yin ƙasa da kai tare da cewa,
kafin in dawo kai aure na san kuma a lokacin baka buƙatar aiki na. Bai san sanda ya saki murmushi ba sannan ya maida kansa kan aikin sa. Tare da sa hannu bai kalle ta ba ya amsa. Hannunsu ne suka haɗu da juna. Sai dai abun mamaki ya kasa ɗauke hannunsa hakan ita ma. Ganin yadda take nutsu-nutsu da baki yasa ya rike hannunta tare da mukullin. Yana ji sanda ta ɗan zabura kaɗan shi dariya ma ta suba shi. Ta ɗago tare da kafin shi da ido mamaki ne ya kama ta ganin hankalinsa ma baya kanta. Idanunta na kansa sam ta kasa ɗaukewa ji ta ya ce kallon bai isa ba. Da sauri ta yi ƙasa da kansa ya ce ba jiranki ake ba. Kallonsa ta yi da mamaki ta ya za a yi ta tafi bayan ya riƙe hannunta. Asharab ya kalle ta cikin mamaki ya ce so kike ku yi dare ko wani abin za ki faɗa min. Na fita ɗan yin rawu da ido ta ce yaya hannu na fa. Yanda ta yi maganar ita kanta ba ta san ta iya ba. Ya kalle ta sannan ya kalli hannun. Sakin hannunta ya yi tare da zara mukullin. Ya kalle ta ya ce zan ajiye. In kin dawo sai ki zo ki amsa. Ta kalle shi da mamakin kalamansa ta daure kawai sai cewa ta yaya na gode insha Allahu ba zan baka kunya ba. Ya mata wani kallo sannan ya ce kada dai ki je ki biye wa ƙawayen banza. Sannan kar ki kuskura ki yi kuka da sunan wai kin yi rashin mahaifinki kona. Na fita ɗaga kai jiki a sanye nan ta mai sallama ta juya a hankali take tafiya har ta fita daga ƙofar. Ta yi wa momi sallama sannan momi ta ba ta 5,000 wai kuɗin kashewa. Ita kam na fi ƙin amsa ta yi sai da ta ga ran momi ya ɓaci tukunna nan ta yi godiya suka fito ɓangaren umma suka ji. Tana zaune a falo a nisa na gefe ita da ƙawarta suna kallon wasu kaya. Da ƙyar aka amsa sallamarta jiki a sanye ta shiga sannan ta tsugunna ta gaida umma sannan ta gaida Anisa da ƙyar suka amsa suna mata kallon uku saura kwata. Umma ta ce ai an yi dabara da aka sa ki bodin don na gaji da ganin ƴan rigar Fulani tana yawo a gidan nan. Nafu ba ta ce komai ba Anisa ta harare ta ta ce Allah ya raka taki gona. Jiki a sanye Nafu ta fito daga ɓangaren nan ta ƙarasa kicin ta masu gwaggo sallama. A mota ta tarar da litir zaune a gaban mota kusa da Habib suna hira. Ta sa hannu ta goge fuskarta sannan ta ƙarasa cikin motar. Habib ya juyo ya kalle ta ya ce gimbiya Nafisa irin wannan jira da aka sa na haka? Murmushi ta ɗanyi sannan ta ce tuba nake amma gimbiya ai Maryam ce ba ni ba. Habib ya kalli litir wadda ta ji daɗin kalaman Nafi ya ce to me kike so in dinga ce miki? Sunana Mana. Habib ya yi dariya ya ce ai ni ba na faɗan sunan mutum kowa da sunan da nake ce mai. Na fita kalli litil ta ce litil ki zaɓar min tu. Su dukansu dariya suka yi nan Habib ya tada mota na fuda ma tana baya ita kuma litil tana gaba. Sun fara tafiya litil ta juyo ta ce kin je kun yi sallama da yayan? Na fita yi murmushi tare da ɗaga mata kai. Habib ya kalli Nafi ya ce me yake yi? Ta ce na dai ga yana danna abu irin na litil a falo. Suka sa mata dariya sannan Habib ya ce Asharab kenan. Yana da ƙwaƙwalwa ga iya aiki amma har yanzu na rasa me yake hana shi yin aikinsa. Na fita kalli Habib da mamaki sai dai bata san me za ta tambaya ba. Ji ta yi litil ta ce hanya ba abin da bane yake damunsa. Habib ya yi ajiyar zuciya ya ce ni ma ina tunanin wannan. Kai litil ta jinjina ta ce shi yasa ba na ganin laifinsa in yana faɗa. Ita ma momi ai sai kuma ta yi shiru. Na fukam ta kasa shiru ta kalli litil ta ce me ya same shi don Allah? Litil ta yi ajiyar zuciya ta ce na fiki bari sai kin dawo zan sanar da ki. Habib ya kalli litil bai ce komai ba. Har suka isa makaranta zuciyar na fufal take da tunani kala-kala. Menene ya faru da Asharab? Ita kanta tana mamakin momi da ta auri ƙanin babansa kuma har da ƴa a tsakaninsu. Sun shiga makaranta nan principal ta haɗa ta da wata kofa wacce za ta dinga mata extra lesson. Sun yi sallama litil ta shiga mota duk tausayin Nafi ya kama ta.
Nafukam sai da ta boye hawayenta. Habibu ya mata alƙawarin zuwa dauko ta shi da Little biki ya zo. Ita kan bata ce komai ba, ba dan bata damu ta je bikin ba. Tana nan a tsaye har suka shiga mota suka tafi. Ta goge hawayenta sannan ta ƙara sagun house captain dinsu da aka kira, nan ta kira yara NGS1 suka kwashi kayan nufi. A gida kam har yanzu Asharaf bai sake ma Anisa kamar da ba, sai dai yanzu tana iya kokarinta wurin ganin ta faranta mai rai. So sai take kula da shi, sai dai wannan ba damuwarsa bace. In fact gani yake mata takura mai bayan shi mutun ne da yake san ya zauna shi kadai. Mommy da ita da mahaifiyar Habib suka shiga kasuwanni kala-kala, mall da sauransu. Suka hada lefe na gani na fada. Sun so su je Dubai, sai dai Asharaf ya hana su. Yace shi bai ga wani abu da ba za a siya a kasar shi ba. Kaya kam an yi shi naira tagurzu, sai dai wannan ba komai bane akan irin dimbin kudin da Asharaf yake da su. An ba na fudaki cikin yan ajin su gaishe su ta shiga idan ita a gunta, hakan shine daidai. Dariya sosai suka yi mata, jin Hausar ta yasa suka san ba fulata na ci. Ɗaya daga cikin su wacce kana ganinta kaga wayayya, tana kwance saman off na gado sanye da vest da wando, ta zuro kai ta ce, lallai da alama mun samu yar kwana. Dariya suka ƙara kwashewa da shi, wata ce, Ferry ashe kin gano. Da alama kan ba komai, sai iyaye suka samu kuɗin gwamnati. Ta faɗa tana kallon tilin kayan provision ɗin nafi. Dariya suka ƙarasawa, nafi tana nan tsaye idaninta suka fara neman kawo ruwa. Wata ce ta dafa ta ta ce, ki shiga da kayanki, sai ki zauna a off gadon da ke kallon na Ferry. Nafi ta ɗaga kai alamar to, sannan ta shiga da kayan. Daga ganin yadda suke mata kallon wulakanci, yasa ta san ba za ta ji daɗin wannan zaman ba. Sai dai ya za ta yi? Tana gama jera kayanta, aka turo wata yarinya akan ta fito karatu ƙarfe 2 ta yi. Nafi ta yi mamakin ganin ai yau ta zo. Sai dai ba yadda za ta yi sallah kawai ta yi ta fita waje, tana ji suna gulmarsa. Sun fara daga kan farkon karatu, wato English alphabet. Nafi ta zaƙe sosai wajen ganin ta koyi abin da ake koya mata. Sai ƙarfe 5 sannan wannan matar ta miƙe akan sai gobe a daidai wannan lokacin za su sake haɗuwa. A galabaice ta dawo hostel, yunwa duk ta ishe ta, ba kowa a ɗakin, hakan ya sa ta ji daɗi. Complex ta haɗa ta zauna ta sha, jin cikinta ya ɗauka ya sa ta fito ta yi alwala ta yi sallar la'asar. Tana zaune a kan sallaya tana ƙara tisa karatunta a ranta, sai gashi ‘yan ɗakin sun dawo. Nan suka mata wani kallo, Ferry ta ce, ke kina nan, wato mu muna can, an samu wankin toilet ko? Nafi ta kalle ta ta ce, wallahi ban sani ba. Wacce ta dafa ta ɗazu yanzu ma ita ce, haba Ferry, ta ya za a yi yarinya ta zo yau ɗin nan, amma ki ce ta yi aiki. Ferry ta kalle ta cikin ƙulluwa ta ce, ke jibiya, bana son salon iskanci, me naki a ciki, ko da ke nake magana. Wacce aka kira da jibiya ita ma cikin faɗa ta ce, ba da ni kike ba, amma haƙƙi ne in faɗa miki gaskiya, sannan ko yanzu kika ƙara abin da bai dace ba, dole ne in faɗa miki gaskiya, ko da kuwa za ki ji haushina. Ta ja tsaki a ƙarshen maganarta, sannan ta yi waje a zuciye. Ferry ta bi ta da harara ta ce, yarinyan nan ta gama raina ni wallahi. Ita kam Nafi tana zaune duk jikinta ya yi sanyi, ba abin da ta tsana irin ta ga an yi faɗa a kanta. Miƙewa ta yi tana kallon Ferry ta ce, don Allah ki yi haƙuri, sannan ta yi waje inda ta ga waccan ta fita. Ga mamakinta a zaune ta ganta cikin mutane suna ta hira da dariya. Nafi ta ƙarasa inda take tare da musu sallama. Jibiya ta ɗago ta kalle ta sannan ta ce, ni koma ya akai? Nafi ta ɗan motsa baki alamar tana son magana. Ganin haka ya sa ta miƙe ta zo kusa da ita. Nafi ta kalle ta ta ce,
ban ji dadi ba dazu zuwa na kuna fada a kaina dan Allah ki hakuri. Jibiya ta sa dariya sannan ta kama hannun Nafi suka zauna ta ce karki damu dan wannan Feriya ya ta ce ubanmu daya in dai fada ne irin wannan mun saba Nafi ta kalle ta cikin mamaki ta ce ayya ban sani ba hannu ta mika mata alamar su yi musabiha tare da cewa sunana Aisha Isma'il Nafi ta murmushi sannan ta mika mata hannu ita ma ta ce sunana Nafisa Abubakar Murmushi suka majuna Jibiya ta kalle ta tace a Kano kike Nafi ta daga kai alamar eh fara'ar ta ce ta ƙara bayyana ta ce ni ma haka to masu sauraro a nan zamu dakata a shirin mu na yau sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafin mai suna Zuciya wallafar Ayusha Muhammad wanda ni Awwal Asa nake karanta muku da wannan nake ce muku sai wani jigon